da safe sai naga Adamu Zango ya turo min da bidiyo da dogon message. Na bude message din nan na je fada na saki wayana har yanzu kaga wayana har yanzu tunda na sake shi har yanzu ban gyara shi ba kaga yanda ya kwangwatse kaga saboda hankalin ya tashi hankali na tashi na ce ya mama na za ta na je na ga wannan bidiyo na je na bi sunan na je na gani na kira Hassan Makeup na ce ka san waye wannan yace yanzu zai sauki kafin a sauke wata yar gaya ta yi sikirin record ta je ta sa ita kuma ta bar budewa ta bar dauka ta bar comment ina Nijar hankali na ya tashi ita waccan kawata wacce nace maka tun ta yarinta ita ta kuka ni kuma na rasa yanda zan yi na kira Abdul Gaya na ga sun yi bidiyo da ita ya turo min da namba yace yana meeting kai bai turo da namban nan ba sai da dare yayi abu ya kowa ya dauka comment in aka mata comment sai ta bada amsa kamar ta sani an kwace standard film series film su ne fina-finan da suka yi shuhura yanzu a iya cewa a fina-finan da kike wani film ne zaki zaba guda daya wanda aka ce ki zaba a wayancin fina-finan zaki ce wannan film din shine kike ji da shi duka fina-finan da ni na ce maka yanzu haka akwai kusan fina-finai 5 ko 6 ma wanda ma ba a sake su ba kuma manya ne kuma in aka sake su duka yanda dai waɗancan suka yi haka za su zaki ji kamar duk kina son su ma alhamdulillah duka ina son su amma ina son dan gwamna saboda me yake son dan gwamna karakter da aka bana dan gwamna tamin sannan kuma akwai jarumai da yawa waɗanda za su iya ɗin duka ya wuce su ya ɗauko ni ya sani akai amma kina ganin me yasa ya ɗauko ki shi ya ga cancantar kuma yanda muke zaman lafiya da shi a matsayin shi na yayana kawai dai muna zaman lafiya da shi gaskiya akwai sin ko a ce rol lokacin da za a yi sin zaki ga wani an ji daɗin sa wani kuma an sha wahala wani irin sin ne zaki ce yau in an ce Khadija abin ne ya faru da ita a gaske kamar yadda ya faru a fim zaki ji daɗin sa zan ji daɗin shi lokacin da na samu nasara akan shi na yi farin ciki sosai na ji daɗi lokacin da dama a gaske lokacin da na ci nasara akan sa ba wata hanya na bi ma mai wahala ba kuma sai ne nasara akan sa sai na ji daɗi gaskiya masha Allah to akwai wani role da za a iya cewa ba za ki iya taɓa manta da shi ba irin wahala da kika sha gurin ɗauka in kika je gurin shooting ko kuma location za ki ga akan sha wahala da jarumai a ce take 1 take 2 take 3 an taɓa samun irin wannan ƙalubalen lokacin da ake yin shooting ko kuma makamacin haka an taɓa samu wanne ne shooting ɗin jini ɗaya na Abdul Ahmad mai kwashewa wanda ko editing din shi ma ba a fara ba to sun dai kuru din sun san idan ana yi nake yi to sai ya kasance mun zo wani sin wanda da daddare tun safe muka fara shi har kusan karfe 2 na dare muna aikin kuma washe gari karfe 8 muka fito aikin to da muka fito aikin an fara ni kuma ina ta jan bacci na karanta gashi na karanta sai a ce a bani in karanta na karanta in kasa to shine kawai ya bani wahala sai kuma fim din dan gwamna lokacin da aka sani ban taba shiga sel ba ko da wasa sai a fim din lokacin da aka sani a cikin sel har sauro iciji ni na fi kusan awa 2 a ciki har sai da ne zazzabi har sai da ma aka daga aikin to shine kawai na san na ci wahala sai fim din kaddara ta wanda na fara yi gurin buga gida sai da azurfa ta loma hannuna ya kumbura da karfi aka ce in yi kuma ni da karfin nayi to duk dan a nemi abin da ake so yawa kisa an ce neman halak da wahala alhamdulillah sai kuma bangaren waka shi ma dai na dan sha wahala amma dai film dai su ne dai na sha wahala a baya-bayan nan ko in ce a kwanan nan an ji wani dan rikici ya barke tsakanin ki da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano me ja wannan rigima to wannan rigima ba wata doguwa bace ba amma da kika san yanzu social media abu kaɗan ake jira kuma a rikita abu akwai wata rana na je Nijar za mu yi wasan da Musa Yaro mun je mun yi wasa da shi ba ni aka yi abin ba akwai wata ƴan wasan ce ita ma tana wasanta a nan suka da Musa Yaro to sai suka yi wakan sai ƴan kallo suka dinga da mai numfashi a shi kaddara ce sai muka yi ban yi tunanin zai mun yanda suka yi da waccan ba tunda ita sana'ar ta ce haka take yi me miki irin ya karbi gyalan wata ya kamo wuya na haka ya kama da karfi ya matse a dai kwatanta yanda wakar take tafiya yawa ya kama da karfi ya matse ni kuma sai na fadi ya matse min da karfi yayi fa ban sani ba ashe wai sai ya irin
kawo duka haka ka gane ni kuma ina ƙasa ina karewa to shikenan mutum ɗaya ne ma fa ya postin